Masha Allah, za mu shiga goman ƙarshe na watan azumin bana, wanda ake fatan 'yan uwa musulmi za a ƙara dagewa domin neman falalar Allah Ta'ala a cikinsa. Hadisi ya tabbata daga uwar muminai Aisha, radiyallahu ta'ala anha, tana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan goman ƙarshe na watan Ramadan ta shiga, ya kan raya dararenta gaba ɗaya, ma'ana baya barci, yana tayar da iyalansa su tashi su yi ibada, kuma ya ɗaura mayafinsa, ma'ana ƙara ƙoƙari. Har ila yau a cikin dararen ne ake samun babbar garaɓasar nan ta daren Lailatul Qadri. Falalar daren Lailatul Qadri dare ne mai girma wanda a cikinsa ne Allah Ta'ala ya saukar da Alƙur'ani. Ya yi bayanin cewa ana samun daren a cikin goman ƙarshen Ramadan cikin wannan kwanukan da za a ƙirga. Ana samun sa ragowar 21, 23, 25, 27, 29. Abdullah bin Abbas radiyallahu ta'ala anhu ya ce Allah Ta'ala ya saukar da Alƙur'ani gaba ɗaya daga lauhil mahfuz zuwa sama ta ɗaya a cikin daren Lailatul Qadri. Daga nan ne mala'ika Jibrilu ya rika sauko da shi aya ko sura kamar dai yadda Allah ya umarce shi ya yi. A wani ƙaunin ana cewa mala'ika Israfilu ne ya ɗauko Alƙur'ani daga Allah zuwa lauhil mahfuz, su kuma mala'ikun da ake kira da kiraman barara suka ɗauko shi zuwa sama ta ɗaya. Daga nan shi kuma mala'ika Jibrilu ya rika sauko da wahayinsa ga annabi Muhammadu. Allah Ta'ala ya albarkaci mu al'ummar annabi Muhammadu fiye da sauran al'ummomin da suka gabata, kamar yadda rayuwar mai gidan namu annabi Muhammadu fifita da sauran annabawa. Akan haka ne Allah ya ba mu daren Lailatul Qadri wanda ya fi watanni 1000, kimanin sama da shekara 83. A kowace shekara duk musulmi idan ya yi Ramadan tare da ƙudircewa a ransa na samun daren, walau ya gani ko bai gani ba, Allah zai rubuta masa ladan daren. Wannan yana nuna cewa a duk Ramadan muna da shekara 83 da 'yan kai kari a kan shekarunmu. Misali, idan mutum ya riski Ramadan sau 40, yana da ƙarin shekaru na ibada dare da rana masu albarka zalla 83 sau 40, wanda zai bashi jimillar shekara 320. Wannan falala ce ta Allah ga al'ummar annabi Muhammadu. Alhamdulillah, godiya ta tabbata Allah. Allah Ta'ala ya biya wa kowa bukatunsa na alkhairi, marasa sana'a Allah ya basu, masu sana'ar Allah ya sanya musu albarka a cikinsa, ma'aikatan gwamnati da 'yan kasuwa Allah ya rika musu, matasa maza da mata Allah ya basu abun yi, ya aurar da su ga wanda suke ƙauna. Har ila yau fatan Allah ya basu abokan zama na gari. Allah ya sa muna cikin 'yantattun bayinsa a wannan watan mai albarka don darajar annabi Muhammadu.